ba abin alkhairi da Allah ya ma Uba Sani kamar raba shi da malam. Alheri ne rabonsu? Alkhairi ne sosai, saboda ni dinnan da ban zo ba. Ka san malam bai so Uba ya zama gwamnan jihar Kaduna ba. Saboda me? Saboda ko kamfen ne cewa ya yi ba mutumin kirki ba ne. Ya ce in kun zaɓe shi zai fi shi rusau. Wannan yana son Uba ya ce mulki. Wai ma in tambaye ka don Allah don annabi, shi malam me ya ce ne laifin da Uba Sani ya mushi? Je lokacin bana tare da Uba, kuma abin da ya sa ban tare da Uba saboda malam Nasiru El-Rufai, saboda ni na san yadda Uba yake girmama malam. Na san ina gudun kar in ya hau El-Rufai ya sa shi ya dinga yin abin da ya yi ma mutane. 'Yan malaman makaranta suna da endwell, ya kwace musu miliyan 500 da wajen 40. Kwanakin baya Uba Sani ya maida mushi. Kuma wannan fada da kake gani na rantse maka da Allah, Uba bai san shi, bai so ba. In shi dan siyasa ne yanzu a nan Kaduna fa ya je ya yi campaign din SDP, sannan a Zaria ya yi campaign din ADC, sannan Uba Sani din nan girmamawa yake ma malam ba fiye da yadda ka zato. Minista na environment girmama malam fiye da yadda kake zato. Ga Hadiza Bala Usman wanda ita take supervising ministoci, me yake nema kuma? A sai ya zauna kawai Kaduna ya taimaki mutanen shi, Federal Government ya taimaki mutanen shi. A'a ya je yana faɗa da dukkansu. Domin ganin cikakken shirin sai a je tashar mu ta YouTube a sa Ma'auni Podcast. Kada a manta a yi sharing, sannan a yi subscribing, wanda hakan zai sa a tallafa wa tashar ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye ingantattu. Haka a shafinmu na Facebook nan ma a sa Ma'auni Podcast, za a ga dukkanin waɗannan shirye-shirye. Mun gode.